ina gajiya shin kin tashi lafiya bata wallo dawa da ke na rantse da Allah in ka ƙara cewa kana wallahi sai na soyayya da ke faɗa maka mali wallahi sai na soyayya da ke Dawa. soyayya da ke kamar an daura kin san girman Allah sai na yi soyayya da ku dawa da ke har da ke kenan dawa to Har da sai da ke. ita amma Ke da ke nake. cewa kana so na tsina faɗa maka Ina son na ki. rantse da Allah ki ƙarya ne in yi soyayya da kai sai dai ka zama mai kuɗi amma in ka ƙara cewa kana so na Tsaya. rantse da Allah ya faɗa maka mali babban burin ki zama ka zama mai kuɗi kawai shine ka je ka babban burin ki kenan Shikenan. kina so ne zama ka zama mai ka kuɗi zama ka zama mai kuɗi sai ka zo ni soyayya Wallahi an zama Idan kenan. ba ka ƙara cewa kana so Sai ka ba ku na mamaki. rantse da Allah ya faɗa maka mali kuma ka wallahi sai na ba ku mamaki sai na zama ka zama mai kuɗi sai na ba ki mamaki kwanan wari yanzu ka zama kaza muke na zama ka zama yanzu kuɗin kawai nake jira